kaga dukiya ita kadai wallahi in baka yi aikin Allah da ita ba aikin banza ne. Duk abin da ka tara in baka yi abin da zai amfane ka a lahira ba, iyakar ka kawai rayuwar duniya ne, ka ci kawai a cikinka, ka sha kawai a cikinka, ka sa riga kawai a jikinka, ka hau mota kawai mai tsada, ka auri mata kyakkyawa, iya wannan ka tsaya wallahi ba zai amfane ka a lahira ba, ba zai amfane ka a lahira ba. Abin da zai amfane ka shine abin da kai wanda kai guzuri dan Allah subhanahu wataala. To shi yasa ƴan uwana, duniyar nan mai bi ta a hankali, abu ne mai kyau ka tsaya iya tsayawarka ka nemi duniya, amma wannan duniyar da kake gani in ka same ta ma ta zauna a tafin hannunka, kar ka sa ta a zuciya, ta zama a hannunka take. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa waɗanda suka tara dukiya da yawa asararru ne. Ya ce masu tarun dukiya su ne suka yi hasara, illa man qala hakaza wa hakaza min bayni yadayhi wa min khalfihi wa qalilun ma hu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in banda wanda ya bayar anan ya bayar anan ya bayar anan gabansa da bayansa, annabi ya ce wa qalilun ma hum, kuma kadan ne daga cikin su suke haka. Amma idan Allah madaukakin sarki tarfawa ganin ka nono, ya baka tarun dukiya kuma ya baka zuciyar yi, ai ba wanda ya samu garabasa irin ka.